ga abubuwan da Allah ya jarrabe mu kamar haka. Tsada al'amura, tsada. Jama'a, ba ku taɓa wasuwa ba, kuka lura? An taɓa yin wata shekara da kaya yake farashi yake hauhawa irin wannan shekarar? Kun taɓa experiencing? Kun taɓa lura da haka? Kuma akan komai duk duniya, musamman mu a nan ƙasashenmu na Afirka, bala'in ya isa. Yau in ka je kasuwa ka sai abu, gobe idan ka je farashinsa daban, kuma da kuɗi ɗaya ka sai shi. Yau idan ka je ka sai gero, gobe ka koma, wallahi sai an ƙara kuɗi. Yau in ka je ka sai kaza, duk abin da za ka siya, wallahi tallahi malam ya wuce hankalinka. Malam yanzu fa kayan miya da mutane za a yi cefane, wallahi ya fara gagarar mutane. Suturar da mutane za su sa, malam ya gagarar mutane. Ku leƙa ku ga yau kasuwannin dabbobi da ake sayar da dabbobi, malam ba kowa. Ga shanu a ɗaure iya ganinka, nema suke ma su fi mutanen garin yawa. Ga raguna, ga dabbobi, amma ba kowa. In ka ga mutane a tsaye ƴan kallo ne, suna gani, wallahi ba za su iya siya ba. Abun ya fi ƙarfinsu, bala'in ya isa. Malam shiru kake ji, da kuwa ake gum, ana cikin masifa da bala'i malam. Kuma an rasa yadda za a yi. Aina al-multaja, ina za mu tafi? Ina za mu karkata? Shuwagabannin shiru kake ji kamar an shuka dosa. Ba wanda ya isa ya magana akan wannan tashin farashin? Ba wanda ya isa ya magana akan wannan tsadar al'amura? ‘Yan kasuwa sun samu dama kawai yanka mutane suke yanda suka ga dama? Kowa wai sai ya yi kuɗi? Wai kowa sai ya samu kuɗi? Haka Allah ya ce dole kowa sai ya samu kuɗi? Wallahi tallahi ba lallai kowa ya samu kuɗi ba. Yau in dai kowa sai ya samu kuɗi, ya yi kuɗin bai da amfani. Dole wani ya zama talaka, dole wani ya zama mawadaci. In kowa ya zama mawadaci, to duniyar ba za ta yi daɗi ba. Wa zai zo maka motar da za ka hau tunda mawadaci ne? Wa zai tone maka shaddar ka in ta cika tunda kowa mawadaci ne? Wa zai gyara maka motar ka in ta ɓaci tunda kowa mawadaci ne? Wa zai maka magani a asibiti, likita, tunda kowa mawadaci ne? Yaya mutane irin su ya rufe? Babu tausayi, babu jin ƙai. An jefa mutane cikin halin wayo, Allah ne ya suna shiga uku. Tsadar al'amura sun yi yawa jama'a. Tsadar ta isa. Ni dai a ƙarancin shekaruna, wallahi ban taɓa ganin bala'i irin wannan ba. Kuma fa babu rana. Gwamnati shiru, ba magana. Kuɗi sai karyewa yake yi. Kuɗin Najeriya sun zama yanda ka san yayi a leda ba. Kuɗinmu ba su da daraja. In za ka yi tafiya ƙasar waje za ka canji dala, sai ka yi kuka. Ka yi ta tara wa 'yan canji kuɗi, sai a baka abu ƙwaya ɗaya. Ka je nan da nan ka kashe shi. Me yake jawo wannan bala'i? Yanzu masana economy na ƙasa ba za ku duba wannan bala'in da yake fuskantar mu ba? Wai ina kuke so a kai mu? Ina kuke so mu tafi ne? Gudun hijira za mu yi? Saboda bala'in lalacewa kuɗin Najeriya, yanzu fa 'yan Nijar cincirindo suke a Najeriya suna bala'in ɗiban kaya. Yanzu idan kana da sefa, kana da kuɗi, ɗan Nijar zuwa suke su kwashi kaya. ‘Yan kamaru su zo su kwashi kaya saboda neran mu ta karye, ta wulaƙanta. Su waye suka karye neran nan? Su waye suka jawo lalacewar tattalin arzikin ƙasa? Wallahi muna cikin wayo, Allah na shiga uku.